easy. Aka na sawa na bate mutu aba. Sai a jina kabari sai a fesha bude. Da an yi mutuwa sai a fara kuka. To me ya kawo kuka? Ba kai kai ma mutuwan waya ba. Ka tira shi a waya kuma ka ce yanzu ka yi kuka. Doni za ji. Sai ka bari a mutu. A kasuwa sai da likafini. A bayan gidan ka sai da likafini. Ba dole mutuwa ma yanzu ba. Waya zo Allah sai dai same mu kujama. Kujama kuma. Easy. Haka na sawa na bate mutuwa ba. Sai a jina kabari sai a fesha bude. Da an yi mutuwa sai a fara kuka. To me ya kawo kuka? Ba kai kai ma mutuwan waya ba. Ka tira shi a waya kuma ka ce yanzu ka yi kuka. Doni za ji. Sai ka bari a mutu. A kasuwa sai da likafini. A bayan gidan ka sai da likafini. Ba dole mutuwa ma yanzu ba. Waya zo Allah sai dai same mu kujama. Kujama kuma. Easy. Haka na sawa na bate mutuwa ba. Sai a jina kabari sai a fesha bude. Da an yi mutuwa sai a fara kuka. To me ya kawo kuka? Ba kai kai ma mutuwan waya ba. Ka tira shi a waya kuma ka ce yanzu ka yi kuka. Doni za ji. Sai ka bari a mutu. A kasuwa sai da likafini. A bayan gidan ka sai da likafini. Ba dole mutuwa ma yanzu ba. Waya zo Allah sai dai same mu kujama. Kujama kuma.